muna yin rayuwa ne karazibi, ba ma yin lissafi na rayuwarmu a rubuce. Misali, ina yawan ba da wannan misalin saboda muhimmancinsa. Na ce ba zai yi mutum ya fahimci albarkar lokacinsa irin wannan rayuwar da abubuwa suka yi yawa ba, in har mutum ba zai yi wa kansa lissafi na lokutansa ba, a yi na rana, ya yi na sati, ya gane ina yake zuwa, ya gane ina ne baya zuwa, ya kalli lokutan da kyau, ya fitar da abin da zai masa amfani. Idan baka yi haka ba, to zai zamto duk abin da kake so ka zama kana son abin, amma kullum shekara tana karewa ana happy new year wata ta shigo, ana karawa wata happy new year din, ko duk shekara tana ta zagayowa, har yanzu kana ina, kana guri guda. Mai dalili shine ka ki saita wata tanfiz, ka ki zaunawa ka rubuta cewa yanzu ni da nake so ne kasuwancin nan na kaza a mazoina na ɗan kasuwa wanda zan yi kasuwanci iri kaza, me irin wa'innan 'yan kasuwan suke bukata su sani. Da yawa ba ma yi, nutso ake yi da ka, nutso muke yi da ka. To sai ka ga kafin ka ankara, sai ka ga mutane suna yin kasuwa a kantin kwari, shekararsu 30, shekararsu 40 suna yin kasuwanci, har yanzu ba su bi ba abin nasu a watan tanfiz ba. Sai a samu wani yaro matashi ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 40, sai ya zo daga bayansu da shi yana da watan tanfiz, kafin ka ankara sai ga sun koma siyan kaya a hannunsa. Menene dalili? Shine watan tanfiz. Malam, kaga wannan rayuwar tamu da kake gani ana yi, tura wannan kake ganin su suna kaiwa zuwa wannan, wallahi zama ake yi sosai, a zauna a yi awa 2, sati 3, sati 4 ana yin rubutu a takarda kafin a aiki. Matsala ma kafin ta zo za a yi hasashenta, a yi hasashen matsala kamar guda 10 cewa in sun zo a kasuwancin nan kaza, ga kuma yadda ake yin solutions ɗinsu. To sai ga cewa suna zuwa da product ɗinsu kafin ka ankara sai ga ya ci ƙarfin na gida. Ba haka bane ba? Haka ne. Sai ga muna cewa an mana mamaya. Na'am, an mana mamaya, amma mamaya aka yi mana da tsari. Mu mun zauna ba ma yin tsari.